menene amfanin shi? Kiwon lahiyarmu. Lahiyar nan tamu sai ta samu za a nemi ilimi, a nemi kuɗi, kuma a nemi lahiya, a nemi ladan lahira. Ladan lahira kuwa ai sai da rai. To ran nan namu kuwa shine fandaso na farko bisa neman ilimi da sanin addini. To abin da ya kamata akan kowane musulmi ya kiyaye lahiyar shi, ya kiyaye ta ɗan uwan shi. Hanyar nan ta kiyaye lahiya, alloba dai ba yau bane muka san tana zauwa, kuma mun ganta, kuma mun gaɓannata. Amma dai mu a rayuwar mu taɓa jin wata alloba mai tsananin masiba kamar wannan wadda take kashe jama'a. Abin da za ku yi nazari, ku duba ƙasashe wanda suka tara ilimi, suka tara kayan aiki, ta shige su kamar Amerika, sun yadda za su yi su huddata. To mu me ya kamata mu yi anan? Tsafta da ƙauracewa da zamanawa a guri ɗaya, in ba larura ba ta kama sayo abinci ko wani abu. Ya kamata a bar garwaiwa da mutane, tunda an san cuta ana gogata yadda kasan ƙazuwa, kamar yadda kasan ana ɗaukar tininin. To kowace cuta in mai yaduwa ce haka take. To abin da ya cancanta akan musulmi a nan, a yawaita sadaka, kuma a yawaita addu'a, kuma a yi karamcin garwaiwa da mutane, tunda mutum sai ya ɗauke ta yi kwana 14 bai san ba da ita, kuma ba a san ba iyakar wanda zai gogawa. Wannan al'amari daga Allah yake, mu koma gurin Allah a yi addu'a. Ba sallah ba aka hana. Sallah an kaje ɗaki in raka'a 1000, kuna ji ko? Ana fama ne a samu a gudu tare, a tsira tare. Muna muku magana ne, mu ba dan gwamnati ba muke muku magana, dan Allah. Dan Allah muke muku. Amma kuma in mutum ya ƙi ji ya gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abinda za mu ƙara shajja'a mu kawunan mu, addu'o'i da sadakoki su za a matsa ma. Saboda addu'a da yawan sadaka suke ture irin wannan babban masifa wadda ta gama duniya, ba mashiga ba mahuta. Tunda yanzu ku duba halin da aka ciki, haka na ba mota, ba shiga, ba afiya ko ina. Akasarin mu ashabul quti ne, sai an hita a casha. To zo ne yan kwanukan da aka samu irin wannan, in ba albarkacin musulunci da addu'a ba, ya za a yi mutum ya ci da kanshi. Su ma mayan da suke sa dokokin su rika tunanin ya talaka zai ya ci abinci in ba shiga ba wuta. Ni bakin kuka na kenan. Salamu alaikum. Bayan wannan muna jan hankalin su masu iko. Wannan aya da na karanta, ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, ba mai ba ka sabataidi, kuma abin da kuka aikata ne. Mu duba mu gani wayannan kasashen China, wanda manzo Allah yake ce mana ku nemi ilimi, itlibul ilma walau bisin. Ku nemi ilimi ko da zuwa birnin China ne, ku je ku nemi ilimi. To abin ya gagare su. To wannan gagara da yi ba wani abu bane, dan ya ɗanɗana mana ne sharan abinda muka yi na musiba, na abinda muka yi. Wata rana annabi Musa yake ce ma Allah, ya Ubangiji, me yasa bawan kaɗai in yi laifi sai ka gama jama'a da azaba? Sai Allah ya kyale shi, bai ba shi amsa ba. Annabi Musa sai ya je wani wuri ya zamna, ashe gidan cirnaka ne. Cirnaka ya hoto ya ciji Musa, da kafa shi ya gani ya kashe, hallo ya ga wani ya kashe, yayi gawa ta cirnaka. Sai a zamanin nan Allah ya kiran shi, Musa, kaka cirnaka ɗaya ya cice ka kalkashe cirnaku da yawa. Annabi Musa ya saddaka shi. To wannan abu, saraki suna da abin da za su yi akan wannan abu. Akwai fasikanci da ake yi a cikin garin nan da cikin ƙasa duka. To su ne masu iko. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi abin da yace mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Duk wanda ya ga mugun abu ya hana da hannun shi. Ƙasar nan ta Niger ƙasa ce ta musulmi, masu ikon musulmi ne, mu musulmi ne ake yi mana iko. To kamar yadda yanzu aka ce an sa dokar ta ɓace, aka maida duk wata doka ta assembly da wani abu aka aje ta ƙauye ɗaya. To wannan doka ma ai barin ta ake in an ga ɓanna ta shigo cikin ƙasa. Masu iko kun san wuraren da yake na fasikanci ne, to ku hana abubuwan da ake na fasikanci, ku yi magana ku hana akan wannan, sai Allah ya saurara mana. A yi addu'a kuma hallo a hana. Wannan maza Allah ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
duk wanda ya ga ana mummunan abu ya hana da hannun shi fa in lam yastadi in bai iya hanawa da hannu fa bi lisanihi ai wa'azi da baki fa in lam yastadi fa bi qalbihi sannan in ba iya yin wa'azi kai ba malami bane musulmi ne kana da imani sai ka ki abin a zuciyarka ka dinga hawaye kana kuka saboda ga musiba ta zo ko ku abin da zai janyo mana musiba baka iyawa to sai ka yi kuka na zuci saboda zamanin annabi Musa mutum ɗaya lak ya yi zina amma sai da aka kashe mutum 70,000 saboda zina ɗaya to yanzu nawa ake yanan garin